shahararren makarantar nan na Abubakar Salaf International Academy wanda ke nan cikin garin Bauchi jihar Bauchi kasar Nigeria ta shirya tsaf domin gabatar muku da Daura wato seminar mai taken yadda ake maganin talauci da jinyar gangan jikin nan adam da ayoyin alkur'ani wanda za ta tattauna akan mahangan addinin musulunci wajen neman mafita daga kuncin talauci kurashin lafiya mai tsanani don haka masu bukatun shiga wannan Daura za su register ne kafin ranar 7 ga watan 2024 kudin register kowane mutum daya wanda za a ba su muzakkira naira 2000 wanda ba za a ba su muzakkira ba naira 500 sa'annan za ku iya biyan kudin ku na register kai tsaye ta wannan asusun banki 02467183303 saving account wima bank Abubakar Gambo Abubakar lamban waya 08026235125 idan ka sanya kudin ka sai ka rubuto mana bayanan a rubuce ranar taro asabar 10 ga watan 2024 da misalin karfe 9 na safe zuwa karfe 2 na rana gurin taro za a sanar daga baya domin yana alaka da yawan mutane Allah ya bar ikon halarta amin